Lokaci ya sauya a takaice, dubi yara ƙanana fazance, sina mugun harƙalla takaice. Shugabanninmu su ne da laifi, ba sa iya ba mu aiki, mu fa mun bar wa Allahu komai, don shi ne ya yi gyaɗa har ta yo mai. Yamma dubu ya ake ciki da gayen nan ne wanda suka sa da kaninka. Ka iyalin su kai wallahi one by one sai na ci uwar yaro wallahi. Allah duk sai na bi su one by one wallahi sai na ci uwar yaro. Na sassari yaro wallahi. Na sani wallahi za ka iya. Oke to shi kenan ba matsala mu shiga wajen gulɗin nan. Rayuwar yanzu ta lalace. Ya kai ma dubu kaga fa yaron da ya sari kaninka fa. Oke wai dama wannan yaron ne? Shi ne. To ai ba ni na sari yaron ba, mai gidana ne ya sari yaron. Waye mai gidan naka? Aska mana. Kai. To ina mai tabbatar maka ga gaya mishi wallahi sai na ci uwarsa wallahi sai na ga waye ne ya daure mishi gindi wallahi. Allah ka gaya mishi ko baka ji bane. Lasu wani nake maka na ƙarshe daga kai hashi wallahi. Ba komai za a gaya mishi. Shugabanninmu su ne da laifi. Yaron ya zo sai cin alwashi yake wai ciwon nan da aka jiwa kaninsa wai sai ya bi yara mamai. Ka gane mu gyambo ka rabu da shi gaba ɗaya so yake sai na ƙarar da dangin ranka ta kam na rantsi da Allah. Yanzu wacce shiga za mu yi musu, amma za mu duba rijiya in dai da kogo sarki kan mu shige ta kogo kaji rijiya mu sarara mata. Kakka damu ka gane ko da kokan ko ba kogon wallahi sai na shiga kuma wallahi ne aska sai na ƙarar da ahalinsu. Ba damuwa. A damu a lalace. Rayuwar yanzu ta lalace, lokaci ya sauya a takaice. Wikina ya kake? Kai ka san ma me yake faruwa ne? Gaskiya wallahi lamarin Maharaz ya matukar bani mamaki. Yanzu duk inda ka zagaya a ƙasar nan ne ka dinga ji ana maganar Maharaz. Kuma ma yaushe ya fara yin waƙa ne? Kai, gaskiya lamarin Ubangiji ya wuce wasa. Bisa gaskiya wanda ya ce zai wasa da lamarin Ubangiji gaskiya yana ruwa sosai. Kuma yasa gaskiya nake ji ina matuƙar son waƙoƙinsa wallahi. Gaskiya wallahi dai ba abin da za mu ce masa dai mu dinga ta sa addu'a. Allah ya raba da sharri masu sharri. Shi da haka al'amari yake nan kuma da mutane da yawa ba su taɓa tunanin zai kai wannan level din a wannan lokaci ba. Abu ma da zai baka mamaki sai ka je Nijar tukunna ka ga yadda mutane suke sauraron waƙoƙinsa. Ni kaina da muka tafi da shi wannan tafiya ban taɓa tsammanin waƙoƙinsa sun zagaya haka ba. Abin sai da ya bani mamaki. Ko ina ka zagaya ka ji ana ta maharazu ko ina za ga waƙoƙinsa ne suke amfani da su. Kawai abin da ya kamata yanzu sai dai mu taya shi da addu'a. Allah ya shige mana gaba, shi kuma Allah ya masa jagora, ko ce Allah ya mana jagora gaba ɗayan mu. Amin ya Allah. Rayuwar yanzu ta lalace. Kwana biyu mu gyambo kana nan. Ba ka da damuwa na gida. Ai na ne me ka bangan ka ba dan duru waya. To da kan wuce gurin sarki Aska mana ya kake. Kai waya sarki Aska. Gayan ubangidan na da nake gaya ma kai ba ka san ci bane ba. Ban san ci ba kai. Mu je ka da ni da shi mana. Kana wani abu uwa ba ka wani ba. Dille ka ne da Allah mu je. Dago wani na gida. Shugabanninmu su ne da laifi, ba sa iya ba mu aiki, mu fa mun bar wa Allahu ko. A dama lalace ya na ganka da wani shaho. Aska, wannan ba shaho bane, wannan tsohon musan nan ne. Hey, da me ka ci a kayan Musa. Aska,
ai na fi cin kafa hudu amma ni ko ba na ci a Kano fita nake yi in je in ciyo kayana sai in gangaro nan da su kai in saida su wannan daman shi can da dan wani har Allah ce ta haɗa mu da shi shine iki kewan labari yana da mai gida sai na ce ka yan wajen ka mu dan saba baka da damuwa kuware zan neme ku ba damu ba dubi yara ƙanana fazance. Salamu alaikum. Salamu alaikum kullum. Bismillahi kai. Inna lillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Kai. Tana can ciki tana wani abin daban. Kina ina ne? Kai. Bismillahi. Inna rahmanir rahim. Abda juwa da lafiya baki daya. Na'am. Barka da zuwa. Barka dai. Kin gama mun da daga masallaci ko? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ina faɗa miki yau masallaci juma'an nan muka je. Rana yanzu dole sai kin kai mu ruwa na yi wanka wallahi. Wani aiki na je na wani ɗiban ƙasa ko wani aikin gini. Kai. Yanzu dan girman Allah mai gida, yaushe za ka fara jin magana? Yanzu dan girman Allah ka kalli kan nan naka, ga yara, kai kana yi yara suna yi, haba dan girman Allah mai gida. Gaskiya to ni fa in dai akan harkar suman nan ta ce da harkar waka ta sai dai in rabuwa zani. Sai dai idan da ke da yaran ku nemi gurin zama ni ma ku bani ne rayuwata amma tunda na fara harkar nan ba zan daina ba. Askin nan da yake gani ni ba ruwana da yarana in sun ga dama su yi ra'ayinsu ne in sun ga dama su zaɓa al'adunsu amma ni dai ba zan daina wannan al'adatawa ba. To na ma manta ban faɗa miki ba. Ranar yaushe yau muna Juma'a. Ranar Asabar in Allah ya kai mu za mu tafi Nijar wasannin waƙoƙinmu da muke. A gaskiya ni mai gida ba zan iya da wannan abun ba. Za ka tafi Nijar wasa, to gaskiya ni ba na son wannan harkar waƙan taka ka sani. In dai ya kasance ku za ka dinga yin harkar waƙa ni ma sai dai na nemi aikin yi na dinga yi. Shikenan. To ni ba dan arna bane. Addinin mu bai zo mana da wai matarka tana aiki kai ma kana aiki ba. A hadisai da makarantun da muka je an ce mu fita maza mu nemi kuɗi amma matan mu killace sai su a gida. In ke koma aiki ai sai aka mana kallon kafirai ne mijin yana aiki mata tana aiki. Ban yadda ba. Ni wannan wakar ni ma dan dai Allah ya dora min kaddara ta ni ba ya na iya dole sai na je ita ce hanyar cin abinci na. To shikenan. Na yadda ka tafi tunda ka ce harkar waka ita ce neman abincin ka ko to kai ka dora kanka ba Allah ne ya dora maka ba sai ka dawo ka tafi duk inda zaka gaji. Mugyambo ina kake samun kuɗin nan ne? Ni fa Mugyambo a da faɗa na zo fa. Ban karya bane shine na zo kaɗan ara mu. Na baka Allah ya tsine. Tunda ba za ka ba ai kowa da ranarsa. To je ka. Wai kamar ni wannan yaron wai za su ce sai sun rama raunin da na yi wa kanin su. Salamu alaikum. Wadda! Kina ina? Me gida lafiya kake ta min? Ba lafiya ba. Ni dai yanzu dai ba masifa nake nema ba. Bari in ɗauko maka taburma shin fiɗa maka. To yanzu ka shigo kana ta ma mutane sallama me yake faruwa sai ka faɗa na. Kin gane wai yayin yaron nan ne wai ya aiko mu Gyambo wai wallahi sai sun rama saran da ne wa kanin su. Wannan abun ma renin wayo ne tunda haka ne abun tare da kai da mu je mu ɗaukan sa an rai matukar rena maka wayo birin shigan kin sa mu fito mu je mu masu mana mu kalar. Ba komai je ki ni na sani. Amma birin ɗaukan kin sa. Da gida birin ne ka turkin a nan ganin sai mu wuce ba. Ya kamata.
Lafiyan ku kalau. Mai gida mu wuce. Wadda mu tafi ko mu ko shi. Ba damuwa. Ba damu ba. A dama lalace. Wai kai ta yanzu ta ina za a fara neman Fara shi? gangarawa. Ok, mu je. Wai kai za ka yi sako, wai a zo a gaya mun, wai dan ɗaya kanin ka rauni. Kai ka ci uwar raina mun hankali, dama ni ma kai nake nema. In ka fasa. Ni za ka zarewa maka, ni zare maka. Duk gudun ka gashi ta zubar da kai. Rayuwar yanzu ta lalace. Har ba babu da gida mu shi ne. Dan da ba lokaci ba mahaifin ke ce ke fito da mijin aure ni kuma ba da shi da yake gani Sara. Ni abin da nake so in gaya miki ko kunu ne na tsamiya gwara ki dinga mun ina fita kina daura mun a leda dan ma kar ne miki runtu. Ya ce daga yau an daina tallan kunu. Ki fa ki dubi kwalaf din da nake dauka. Kauyen nan karkarar nan gaba ɗaya ba gaya saboda ni. Me gadi wannan wani irin iskanci ne kullum ka ce hakuri. A 500 kake canza kaya ni manajan ma kaya ɗaya nake sawa. Yana da kyau ka bayar yan nan kulawa sosai. A wai ke yanzu taimakon talaka kike? Talaka ba mutum ba. Ina fa talaka yake mutum. Talaka. Jure gwagwarmayar rugunsumin haɗakar soyayya. Aure garma mai faɗin sarar ɗibar ƙasa lugudan dukan duwatsun kwarkwatar idanuwan masu kallo ta taɓurzar juyewar al'amuran shirin labarin ya faro daga tsakiyar tushensa ɗan talaka kai ba ɗan kwankwa bai ɗan dillalin kashi amma zuciyarka ne ma take ta mutu sai ka gara ma zaka zo aiki to me ka tara Ai ko ba komai yana muku rana. Shin ga dakata malama. Mutu kai ba fa yarinya mai kunu ba. Hatta gidan wanka bin hibai suke fa ya je kai hibai ba. Amma ku ban da zaman dumama benci akwai mai kuke ne. Kin ga idan zai yi ki faɗa ba sai kin boye mana ba. mai kama da jikar tafiyar fai Amma ki sani ba abin da na taba nema a rayuwata na rasa. labari ne da ya kunshi soyayya harɗaɗɗiya A nan ga har kun gaisa ka to baka sa ka bayyana mata soyayya ta ka. Ka je ka zauna ka ci na wata ɗayan nan. In ya so sai ka ɗau hanya ka tafi birnin nan. yanzu ke kina kaman kuran wasan nan fita daga nan gidan ban baki kuɗi ba har zaki mun wannan wa'azin yau ɗaukar nauyin shirin nura jimarau ba da umarnin shirin haruna bala haruna hbh ɗan talaka ku kwaikwayi darasi ɗan talaka ku koyi wa'azantarwar soyayya ɗan talaka yana nan tafi Rayuwar yanzu ta lalace. Lokaci ya sauya a takaice.